wallahi an ba mu labarin wani zai mutu yana gadon asibiti, ka san me yake cewa? Kasuwa kasuwa kasuwa, an yi ciniki an yi ciniki. Yaro yana cewa baba ka ce la ilaha illallah. Saboda me? wannan kasuwar ita ce a ransa, wannan cinikin shine gani yake zai yi zazzabi ne ya tashi, daga nan ya wulla ya wuce. Ka taba tunanin cewa ka tara 'ya'yanka ka tabbatar akan wace aƙida suke? Kai ka taba kiran 'ya'yanka kai assemblin din su ka hada su, ka tuntube su da matan auren da na gida da na waje, ka ji akan wace aƙida suke? Ka zo kana lazumtan masallaci, kana sallah, kana zikiri, kana ibada, 'ya'yanka suna cin su zama 'yan bid'a ko sun zama marasa addini. Wata ce malam ga yaro na baya sallah, me yasa?